a ƙa'ida ta musulunci in mutum mai ƙaramin ƙarfi ne ya kyautata maka karka ce wai iya abin da ake biya haka za ka bashi. Min babil misal ka je wajen aski Allah ya rufa maka asiri sai ka ga mai askin nan abin tausayi ne sai maka aski nawa ake biya misali sai ya ce maka naira 200 ne in kana da hali sai ka cire 2000 ka bashi sai ka ce ga 200 na aski 1800 a saya yara abinci a gida shikenan sai ya ji daɗi. Kaga fiye halitta ya biya amma san da ya roƙa masa a sauƙaƙe masa harajin da yake biya dalilin me saboda bai da abin da zai ƙara masa inda shi yake da halin ƙarawa da ya ƙara amma tun da bai da hali shi sai ya roƙi a sarayar masa. Ka zo bakin hanya ka ga mace dattijuwa ta kasa abarba ko ta kasa lebo ko ayaba tana sayarwa kai kana da rufin asiri to ba bukatan a tsaya ana dogon ciniki da ita kai daga ka gani ka san tana cikin bukata ce kuma inda mahaifiya ce ko kakarka da tana gida ba za ta fito ta sayar ba in ka sayi abun 500 sai ka ajiye mata 2000 ko 3000 nawa ne kudin wannan 500 sai ka karba so sai ka kuma yi ƙari dan a caɓa ya ɗauke ka gan shi a cikin gajiya yake mashin ɗin ba yadda yake ya yara lafiya kalau alhamdulillah ya sauke ka nawa ne kudin 200 to ba shi 2000 to haka ake kyautatawa ba wai sharaɗi ne kudin da ya gaya maka wahayi bane ba wahayi bane maybe a hakan wani karfin hali ne shi kudin ma ya fi haka wasu ya ragar maka amma kuma kai da ka sauka na 200 a haba ɗan ka taɓa naira 100 ne haba kuma girma ai zai faɗi ai ba a haka abin da ka fi ƙarfinsa kada a yi jayayya da kai kuma shi ɗin kada kuma yi renin wayo akwai kuma renin wayo shi ne kuɗin abin naira 1000 ne da ya ga kayanka masu kyau sai ya ce to 5000 ne to anan sai ka masa nasiha amma kada ya hana kuma ka yi alherin da ka fasa amma kar ka fasa to a yi waɗannan irin halaye da ya dace mu riƙa yi na kyautatawa a yanzu a mafiya yawa idan kana cikin garuruwanmu sai zama ba ka da abin hawa tsakiyar dare karfe 1 dare sai ka to bakin hanya watakila iyalinka ne ke nakuda in ka tara mai taxi abinda zai kai asibiti 500 to dalilin kana cikin damuwa sai ce maka 5000 maimakon a wannan halin bukatan ya ce maka bari an yafe maka amma shi kuma a lokacin shine damar da ya samu na yi me na yi kokarin takura maka wallahi ba haka ake addini ba in ka ga mutum na cikin halin kunci to ko ka sauwaka masa in baka da halin yafe masa gaba daya amma ba lokaci ne na a takura ba irin ɗabi'ar mu ta kuskure kidan wata ramadan ya zo dukkan wani abin da ake bukata na ramadana da dalili ko ba dalili to za a ƙara kuɗinsa a lokacin da za ka je ƙasa irin ta saudiya sai ka ga wannan kyauta ma ake bayarwa ka ga mutum wanda yake a ƙasar ku biloniya ne sai ya zo bakin haramin maka ko madina da mota yana taranku yana baku abun buɗe baki kuma kuna karɓa kuma yana muku godiya mu kuma da yake yawanci ɗabi'ar mutanen mu akwai son banza shi kuma waji yake wai ya masa wayo ya karɓi banza ya maka wayo ne me amfanin dukiya ba shiga aljanna da ita ba ya zo kai ka wuni kana azumi ka sha wahalan azumi ka karanta qur'ani ka yi magarib ka yi asuba da isha azhar da la'asar duka da azumi a bakinka ka karanta qur'ani ka je ka makabarta ka yi ziyara duka a hada dan a bashi akan me akan abin riyal 3 da ya baka kana ga wai ka ci banza ai shi ya more ka shi ya more ka so waɗannan irin ayyuka na alkhairi a rika koyan su musamman ga wuraren da suke da tsananin bukata in mutum ya koma gida yana zaune a abuja ya ga halin da ake ciki a ƙauyuka zai tabbatar da cewa akwai ƙalubale akan al'umma a gwamnatance a ɗaiɗaikunmu wajibi ne mu yi ƙoƙari mu ga mun taimaka mun rage raɗaɗin masu raɗaɗi duk yadda kake ga baka da shi to in ka je wajen wasu ganin ka suke mai arziki kuma ita rayuwa mutum bai gode wa Allah sai idan ya duba na ƙasa da shi amma in kullun sama kake duba fiye yin halarci ba za ka gode Allah ba kar ya zama ɗabi'ar ka duba wanda ya fi ka a ɗabi'a ta kware duba wanda ka fi shi ka ɗauki makarantar da kuka yi karatu a tsangaya watakila ko karatun allo an baki wauzal da Allah ka duba wanda kuka yi karatun allon nan da su waye ya kai rufin asirin da Allah ya baka ka shiga ajin ku a primary waɗanda suke raye mutum nawa suke gaban ka in ka samu 1-2 sai ka samu 20 a bayan ka sa duk yadda muka rena kai a kowane hali ka tuna waɗanda suke ƙasa da kai ba na sama da kai ba ita rayuwa ba a gode wa Allah in kana kallon sama da kai akan gode Allah ne in an duba ƙasa da kai mafhum